Salamu alaikum masu kallo da masu sauraron mu. Ko da yaushe sunana Adamu Abdullahi Zango. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku shirin nan mai kayatar da ku mai suna Asin da Asin. Yanzu muna cikin season 2. Mun kawo muku episode 1 yanzu. Mutane suna ta korafi saboda mun yanki dan wani abu da ke cikin fim din mun yi talla da shi. Wanda kuma aka ga Abdulmalik na cikin fim din ya rungumi amiira. Kuma mutane suna ta kaza har an fara haka, hausa fim sun fara runguma kaza da kaza. Ilimi ko gine in ji Bahaushe. Abinda baka da ilimi a ciki bai kamata ka tsunduma ciki ka ce za ka faɗa wa waɗanda suke ciki cewa ba su daidai ba, saboda baka san yadda aka yi. Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cut. Wai saboda kar mu tafi. Then, what side is it? Zo ka sa ko duya. Yanzu ma na samu. Ka bashi kayan. Mai acto. Allah ya sauri ka sa. Ita ne. Wannan mai acto. Ai sai ya zo goshinka, sai ya kama goshinka. Yau. Okay. To gane ne kewa. Yanzu daga can. Amin shi yadda yake. Ina ga wani yanzu. Ko ne? To kuma zaman mu dauka. To ba mu space. Wani kuma. In zai yi zai nan za su tafi. Wani kuma yi. Props ne. Wani hada takalmi. Ba ni da kai da zobe kawo. Kamarado. Rolling. Kwanta. Kwanta fish. Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira! Amira! Doctor! Doctor! Amira! Cut. Jiyo fuskar ka sha ba ni. Ko ka sa wannan ba? Fish ne ba kifi ne. Daga adiran nan. Yadda kuka gani, kamar yadda muka nuna muku, ba Amiira Abdulmalik ya runguma ba, ƙaninsa ya runguma mai suna Ismail Fish ya saka kayan mata kuma muka ɗauki wannan. Ba Amiira Abdulmalik ya runguma ba, ƙaninsa ya runguma mai suna Ismail Fish ya saka kayan mata kuma muka ɗauki wannan. Za mu iya yin abubuwa da yawa irin waɗannan wanda ba za ku sanya aka yi ba su dabar ne. So amma ba kowane lokaci ne idan aka yi abu sai an fito an nuna mutane yadda aka yi ba. Wannan dalilin yasa ba ma yi. Shi ma wannan din nayi saboda na san zan nuna muku yadda aka yi, shi yasa muka yi shi. Amma akwai abubuwa da dama wanda za ku gani ku ce haramun ne, kaza ne, laifi ne, kaza, kuma ku ba ku san yadda aka yi ba, amma kuma ba namiji bai taɓa mace ba, mace bai taɓa namiji ba. Duk irin waɗannan muna da hanyoyi da muke yi. Don haka ku rika taya mu da fatan alkhairi, ku rika yi mana kyakkyawan zato, kuma duk abin da kuka gani ku yi tambaya tukun. Idan wanda ya aikata abin bai fito ya kare kansa ba, ko kuma bai nuna muku yadda aka yi ba, to kwa yin amfani da wannan ku ce ba daidai bane abin da aka aikata. Ku shiga YouTube channel mai suna Adam Zango Official, ku